Kowaye kai idan ka tsaya ka kalli wannan bidiyon na tabbata cewar zai amfane ka, kuma na san cewa za ka ji daɗin bayanin da wannan bawan Allah yake yi, saboda abin da yake faɗa abu ne wanda ya danganci ɓangare da lafiyar mutum. Kuma abubuwan da ya lissafa mafi yawancin mutanen mu a yanzu gaskiya wasu ba su cika amfani da su ba, kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke ba wa mutum power a cikin jikinsa sosai. Amma kuma da yawan mutanen mu kuma ba sa yawan amfani da wannan abu, saboda yanayi na lokaci da kuma rayuwa wacce muke a cikinta a yanzu. Amma abin da yake bayani gaskiya yana da matuƙar muhimmanci, don haka ku bari in sake muku wannan bidiyon ku saurara ku ji menene yake cewa. Dan Allah idan kun ji daɗi sannan ku taimaka ku mana share ɗin wannan bidiyon zuwa ga sauran al'umma. Ka san maza? Wato wasu irin mutane ne in mutum ina son tara kuɗi sai ya ƙi kashe kuɗin nan ta hanyar da zai inganta lafiyarsa, sai dai ya dinga cin abu ɗaya duk abin da ka ji bakinka ya fi son sa ko kai ka fi tunanin cewa wai bari ka ɗan yi mantenin na kuɗi, kada ka ci kuɗinka, kada ka tsara wa kanka, to wallahi azimu idan wannan abin ya kama jikinka wallahi sai ya zama illa a tare da kai. Shi isa duk abin da ya zama mai yawa a cikin jikin ɗan adam yanzu ai an shiga cikin rayuwa, za ga kullun shinkafa saboda ita ce da an yi fufufuf an ɗan warwasa ta an zuba mata mai da gishiri sai a ce to wannan fa shinkafar fa idan ta yawa fa kana ba wa kanka starch and carbohydrate ne ba. Baka ci dawa ba, baka ci masara ba, baka ci gero ba da sauransu wanda zai baka energy ya kara maka karfi da makamantansu. Kunun nan da ake rena, kunun nan da kuke gani da iyayenmu duk wanda isan dan shekara 40 za ga da dare yayi za ga iyaye sun hada fura da nono mai kyau kindirmo wanda ba a cire mansa ba, zai ga an zo an sha wannan furar ita ce karshe. Wallahi duk mutumin da zai dinga shan fura to duk abin da ya rasa a jikinsa na fawa sai ya farfado masa jikin. Fura, nono da gero ba abin da ya fi su matattarar sinadaran da suke farfado da jikin dan adam. Za ku yarda da ni, shi isa Allah ya halatta wa yaro ya sanya nono ya zama arziki a jikin jariri. Allahu akbar. To dakta ina ganin anan bari mu tafi hutun rabin lokaci, insha Allah idan muka dawo sai mu dora akan wannan bayani. Na so a ce akwai fadi a fito da abin irin bangaren matsalolin da suke hana haihuwar, wanda ke za mu dawo insha Allah. Bari mu tafi hutun rabin lokaci. Yan masu kallo za mu je hutun rabin lokaci ne, wannan shine da muke kawo muku, da fatan kuna fa'idantuwa da waɗannan gwalagwalan kalmomi da suke fitowa daga bakin shi Dr. Salihan Nur. Kar ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, muna dawowa daga hutu za mu ɗora akan wannan jawabi da muke, sai mun dawo.